shekarun aure ina cikin shekara na 15 ne ko 16 da yin aure, amma ya ta kwaya ɗaya tal. Shekaran ta 5 sai na shekara 10 a gidan aure ban haifi komai ba. Ina cika shekara 10 muka samu wannan yarinya, daga kanta kuma ba a samu kowa ba har yanzu. Amma akwai ƴaƴan da aka mutu aka bar su kuma ina rike da su, wanda ba za ka iya gane ba ni na haife su ba. Ana cikin wannan yanayi, wannan rasuwan da aka mun, babanmu sai da ya bar ƴaƴa guda 15, 14 suna duniya, ɗaya tana ciki za a haife ta ko za a haife shi. Rayayyu guda 14 suna nan. A cikinsu gaba ɗaya kusan kace guda 10 duk 'yan primary school ne, guda 4 su ne 'yan secondary school. Duk duniyan nan ba wani mahalukin da suke garantin wannan shine makwafin ubanmu sai ni. To yanzu shekara 16 da na yi aure ko 15 da ina haihuwan 'ya'ya akai-akai, nawa ya kamata in haifa? Akalla ya kamata ina da 'ya'ya 6 ko? To da ina da 'ya'ya 6 ka hada su da 15 ɗin ya zama nawa? To kuma gashi ni ustaz ne, ba mai kuɗi bane. Kana ga ba za a samu mushakka ba? Duk da cewa lamarin tsarin Ubangiji duk abin da ya tsara zai baka mafita a kai. To sai nake ce ma wani, sai da aka mun wannan mutuwan na gane haƙiƙanin abin da yasa Allah ya hana na yiwa. A sai haƙiƙanin Ubangiji ya san cewa za a bar mun wasu ƙananan yara wanda kila da ina da ƴaƴa guda 7 ko 6 zan shagaltu da tarbiyyar ƴaƴana. Waɗannan yaran ba zan mai da hankali akan su. To yanzu ƴaƴana in ka hada da nawa da na haifa da waɗannan da aka bar mu, ina da ƴaƴa guda 16, waɗannan da aka bari yanzu kenan. Kafin su kuma ina da wasu ba za su ga da guda 7 ba, wanda already dama suna cikin kulawan ana kula da su. Ba za su ga da 7 ba. 7 din nan in ka hada su da 15 din nan, ka hada da kwaya ɗaya nawa, ko iya waɗannan mutum ya haifa a duniya bai haifi yara da yawa ba. To yanzu waɗannan guda adadin kusan 20 ba kadan ɗin, ta yaya za a yi in ba da gudumawa a kansu, in yi tarbiyyarsu su girma su gama mutane, a ce dukkansu ba wanda zai ji kaina idan na tsufa? Da kamar wuya ko ƙwaya ɗaya dai Allah sai ya cire a cikinsu ya ce wannan matsayin uba yake a wurina. Da haka duk abin da zan ma ubana zan iya mishi. Balle ana fatan dukkan sun Allah ya anshi abin da aka yi, wannan zai maka, wannan zai maka, wannan zai maka. Na ga mutumin da bai haifi ɗa ko ɗaya ba a rayuwar shi, ya tsufa kusan shekara 70, amma idan ka je gidan shi mutumin da ya haifi 'ya'ya 70 a duniya bai kai shi jin daɗi ba, kuma bai taɓa haihuwa ba a duniya. Sai da aka waye gari aikin haji da umra rigima ake, ƙuri'a ake yi a gidan. Wannan ya biya mishi wannan shekarar, sai a ce to ina bayan ka, in ya dawo shekara mai zuwa ne zan biya mishi aikin haji. Umra kuma sai da aka yi matsayin da duk wata 3 ake tsara timetable. Bayan wata 3 nan in ya dawo wannan ɗan sai ce nawa zai je, kuma duka ba ɗan da ya haifa a cikin shi. Sai da aka wayi gari umran bara da suka je, wanda suka je tare shi yake cewa ɗaya daga cikin 'ya'yan yake bashi labari, yace babanmu ya ce daga wannan umran ba zai ƙara zuwa umra ba, ya gaji. A shekara su ɗaya zai rika zuwa kafin ya bi duniya, shine 10 ƙarshe na Ramadan. Aikin hajji ma yace karfin shi ya ƙare, ba zai iya aikin ba, da haka su ya haƙuri, ya gaji. Bai fa haifi da ko ɗaya ba. Yanzu wanda ya haifi 'ya'ya guda 70 zai gwada ma wannan wani abu? Ku daina tada hankalinku. Ka tsaya ka rike 'ya'yan marayu da ikhlasi, ka ba su irin duk abin da kake so kamar ɗanka a duniya, to ka fara musu. Abin da ake yi ma ɗa tun yana yaro a duniya, na fara shi tun ma na cire tsammani a haihuwa. Na fara irin wannan hidiman. Na fara sayan kayan jariri ina badawa, a biyan kuɗin makaranta, sayan sandal, sayan fensir. Na yi shi, na daɗe a ciki kafin ma na haihu. An fahimta? So ko da ya zo min bai zo min bakon abu ba, dama already ina cikin system ne. So to rayuwa haka yake. Shi yasa Bahaushe yakan ce duk abin da kaga Allah ya yi to akwai hikima akan haka. Kuma Allah ya faɗa haka da kanshi. Da haka jama'a, kula da 'ya'yan marayu abu ne mai muhimmanci a cikin addinin musulunci.
duk mutumin da yake kula da marayu ba zai talauci ba, Allah sai ya rufa mishi asiri. Idan ka ga hanyar samun mu za ka yi mamaki, idan ka ji abin da muke kashewa a wata za ka ce ta ina ke fitowa. Mu mun san albarkacin marayu ne Allah ke aiko mana da shi. Wani babban ma'aikaci jiya ko shekaran jiya muna fira da shi, babban ma'aikaci ne, na rantsi da Allah da na gaya mishi abin da nake kashewa a gidana a wata, sai ya ce in na ci gaba da kashe irin wannan abin da kake kashewa a wata, ya ce ba zan shekara ɗaya a duniya ba sai an kulle ni a gidan yari. Ya ce saboda albashin shi gaba ɗaya, duka albashin shi idan aka raba abin da nake kashewa gida biyu a wata, to rabin shi ne albashin shi. Sai ya ce amma malam ka yi haƙuri maka tambaya, babban mutum ne, ba ɓarawo ba ne, ma'aikacin gwamnati ne, ka san akwai ɓarayi, shi baya sata. Ya ce ka yi haƙuri maka tambaya, da Allah ta ina kake samun abin da kake ɗaukan wannan ɗawain kake kashe wannan kuɗin? Na ce na rantsi da Allah, idan mala'ikan mutuwa ya zo tsaya kaina yanzu ya ce ko in faɗi hanyar da nake samun wannan kuɗin ko kuma ya ɗauki raina yanzu, sai dai ya ɗauki raina, ni ma ban sani ba. Daga Allah ne. Duk wanda ka ɗauko ka ce zo in riƙe ka saboda Allah, to arzikin shi kuma Allah zai sanya a cikin asusunka. Har sai lokacin da ka ce to na yaye ka rabu da ni, Allah sai toshe abin da ke shigowa asusunka, rabon shi sai a bashi kayan shi. Niyanka Allah yake kallo da zuciyarka, da me yasa ka yi? Jama'a ko mun fahimta? Saboda haka lamarin Ubangiji haka yake. Ka ji baka taɓa haihuwa ba, karka damu. A ka haifi ɗaya kamar mata, sai ga mace wai ta haifi yarinya ɗaya ko yaro ɗaya ko ba ta haihuwa, ta da hankalinta. Tun ana neman magani saboda Allah har a koma ana shirka. Wani namiji ma ka ga ya ta da hankalin shi. Wai bai faru shi bai taɓa haihuwa ba. Wai kowa na da ɗashi bai da shi. Ya hana kanshi nutsuwa akan me? Billahi allazi la ilaha illa huwa, tsawon shekara 10 da nayi ban haihu ba. Ban taɓa tunanin ɗa da wai me yasa ban haihu ba na minti 10, ban taɓa yi ba. Saboda nakan manta cewa ban da ɗa a tsawon wannan shekarun. Wallahi nakan manta sama da shekara 1 ban yi tunanin cewa ban da ɗa ba, saboda duk abin da ƴaƴa ke ma ubansu, ina da ƴaƴa a gidana wanda suke mu. In gari yawa za a ce min baba ina kwana, kai ma da ɗanka ba baba yake ce maka ba? To ana ce min baba ina kwana. Ana ce min baba kuɗin break. Ba abin da ake gaya maka kenan ba? Ana ba da takarda daga makaranta a ce kai ma babanku na PTA meeting, ana kawo mun kuma in je. Kai akwai yar da na rike, wallahi suna na take biya da kuma ne babanta ba. Daga baya na je makarantar na canza, na ce kai ba fa ni na haife ta ba. Suka yi ta mamaki. Na ce ga asalin sunan babanta Kumaka. Idan aka kira sunanta sai a ce Yusuf, ni kenan. Amma Allah ya hana, ce kowa ya kira shi da na baban shi. Na je na canza. So duk abin da mai ɗan shi ke mishi, kai ma da baka da ɗa in ka so za a maka. Rayuwar nan abu ne mai sauƙi. Abin da Allah ya tsara maka ko, na rantse da Allah ba shirka za ka yi ba. In sama ta 7 za ka rika dira daga nan kana taɓowa, kana shirka, kana faɗuwa, ba zai sa Allah ya fasa tsarin da ya akan ka. Sai ya zantar da tsarin. Kuma duk bin Allahnka, ba kai saka sa Allah ya fasa tsarin da ya akan ka ba. Sai dai in dama wannan tsari ne wanda ya yi cewa zai iya canzawa saboda wani dalili. Amma in tabbatacciya ce Ubangiji ya buga sam, to magana ya kare. Jama'a ko mun gane? So ka kwantar da hankalinka, kaman arziki ne na duniya. Wane yayi, wane yayi, wane yayi, kai baka yi ba. Su da suka yin sun yi magana ne da Allah kai tsaye cewa muna so mu yi, ko sun fika ne a wurin Allah, Allah ya basu, ba fa shi bane. A tsarin Allah ne, to haka duk wani abu dama ayyuwan shi ma arziki ne. Saboda haka nake jan hankalin ƴan uwa, duk inda kasancewa akwai wani da kuke addini tare da shi ya mutu, ya bar ƴaƴa, idan zaka iya ɗauka ka je ka samu iyaye in sun san alakan ka da shi, ka ce ku bani yaro in ɗauka. Idan aka ce ba a san a raba yaran da gidansu tun da iyayensu na nan kuma babansu na da gida, ka ce to na ɗauki nauyin wane daga cikin ƴaƴan, amma yana